Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina so in ƙara tunatar da al'umma cewa ya kamata ku zanka duba Gmail ɗinku akai-akai, saboda an fara turo link ɗin training. Kun gani gashi nan wannan ya aka turo ma. To yana da kyau a ce ku dinga dubawa saboda kar ku yi wasa. Insha Allah ku zanka dubawa. Na gaya muku yadda za ku yi ku duba. Ka duba za ka duba cikin bidiyo na insha Allah. Ka duba cikin channel ɗina za ka ga yadda na yi bidiyo, yadda za ka shiga ka je ka duba ko an turo ma link ɗin da kuma inda ake dubawa duka na yi bidiyo a kai. Kawai in wannan shine farkon zuwan ka to kai min subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa. Insha Allah zan dinga sanar da ku da an fito da wasu sababbin ababe. Insha Allah zan dinga sanar da ku. Sai ku dage insha Allah ku zanka duba.